na wuni. Lafiya lau Aliyu. Ka dawo? Naman na zo din. Ya na kamarin ka ɓace zauna mana. Zauna. Ya makaranta? Lafiya ba lau ba ni ne. Me ya faru? Baba gaskiya ni dai ko a canza min makaranta ko kuma a canza min waya. Me yake faruwa? Dama yan ajinmu ne suka samu a gaba. Wai ina amfani da wayar da. Wai tun wayan da kuke amfani da shi sanda kuna samari. Shi ne nake zuwa musu aji da shi. Yanzu wayar ta ce wayar da? Wani waya ne naka? iPhone 17 ne. iPhone 17? Ita ce suke ce ma wayar da? Ake tsokanan ka akai? Dai na gaji gaskiya baba ni dai ka canza mu ba. Ni dai ba zan iya ba. Ko ka canza mu wa ko ka canza mu makaranta. Allah sarki Aliyu. Wato yaro sai ka tuna min da wasu shekaru aru baya. Shekara ta 2025 a lokacin kafin na yi aure muna samari. Wato yaro kaga wannan wayar da abokanka ke tsokaninka suna ce ma wayar da? A wannan lokacin babu abin da mutane ba sa yi don su same ta. A wannan lokacin wannan waya sai wane da wane ke riƙe ta. A wannan lokacin akwai wayar da ake ce ma Android har tsokanarsa ake yi idan ba su da irin wannan. Babu wannan ɗin? Zamani kenan. Wannan wayar dai da suke ce maka wayar da suke tsokananka a kanta ba mu san iya adadin yara mata nawa aka lalata saboda wannan wayar ba. Akan waya baba? Amma yau gashi waɗanda suka aikata laifuffuka da zunubai a lokacin don su mallaki wannan waya. Zunubin nasu na nan gashi wayar an daina yayinta. Zan canza maka waya. Baba ni dai amma gaskiya ni dai latest iPhone nake so. Karka damu yanzu ana iPhone nawa ne? Ana iPhone 69. iPhone 69 Allah sarki. Kuma nawa ne iPhone 69 ɗin? Miliyan 24. Miliyan 24? Allah sarki. Amma su ba san waye babanka ba? Dakari yake Monina wata mai arziki a Ufe? Na ga yan misali. Allah sarki. Ka je zan sama miliyan 400 a account ɗinka. Na gode baba. Zan sama miliyan 400. Ka siya iPhone 69. Yawa baba maganan G-Wagon ɗin nan. Ai shi yasa zan sama miliyan 400. Ka gane? Sai ka yi amfani da ita bayan ka sai iPhone 69 ɗin miliyan 24 sauran sai ka cika da taka ka ansa ko D-Wagon ne. Baba D to baba ID tana bayan G ugan D ne fa. Okay, D-Wagon karamar G-Wagon ce? Akwai K-Wagon? Baba akwai K-Wagon. To ka je ka cika ka karɓi K-Wagon idan kuɗin bai zai isa ba ka kira ni. To shi kenan. Zan tura ka sai ka je kamfani na Maroko. Za su baka wasu kuɗi sai ka kawo. Ka gane? Shi ne yawwa. To sai ka shirya next month za mu koma Najeriya. Baba Najeriya kuma gaskiya ni ban san Najeriya. Kamar ya baka san Najeriya dole mu je mu gaida iyayenmu da sauran kakanninka da sauransu suna can. Sai ka je kai kadai baba. Ni dai ina nan kawai abin nan sai an jima. Allah sarki to sai an jima. Yawwa. Rayuwa kenan.